Ke ce farko a labari na. Ni ma kai ne farko a labari na. So ne silar motsawar duniya. Iliya! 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 Kamun guda ba da asibiti aka haife ka lagatin canza mun kai aka yi. Wannan ba sabi? Aiki ne ya kwaye ne. Ba a kyanka nan. Da wuce ba. Kaga wacce mai yan ba. Damuna ta zo ka kuma gona tana neman kai shi. Amma ba a bayar ka iri ba a bai tashi yau. Kin kiyaye ta haife? Maganin feshi za ka siyo mun. Nawa ne nan? 2000 ne. Ka je ka bakin kasuwa ka siyo maganin feshi ka dawo. Ta. Ma da ba. Ka karɗe fa. Ka yi kuɗi ba. Allah ka yi. Gobe. Me kace? Ana ce ka yi kuɗi. Ba ba ba. Da asibiti aka je ka ce canza mun. Ba na ganin ki a yi mai zuci ya gida. Madalla. Yagwa. Ai kokin zo a daidai neman nan nawa. To ina jin ki. Wata kawata ce za ta kuma ina da bukatan anko kuma ba na da kuɗi shi yasa nake dan yawan kwana biyu wannan kan. Wallahi an jarfa ni da huda. Hudan gona nake gaya miki kallon. Baby dai dai ta tikewa ba an da ba ta gani ba. Wallahi to yanzu fa. Ba sai wannan kare ba ni ko na dinki ne in samu lallaka ku har abadan ta fara. Gwada ma. To ai ke ya ba yake magana da wuri. Ni kuma Allah na tuba. Kike na san ya ishe ki komai in ma na samu zan neme kin kara miki. A ba ai kin fi karfin wannan ba. Ma da sa to zan zo yin fa. Dan yau sai an sha kiran da ba ka tunani. Ai yau cikin farin ciki na ganki. Yagwa. To shi ke ni kuma ne ma alƙawari zan baka DJ Sauti and the Big. Ni na ɗauka ma an kamun hari ne? Ina bacci na ni ne nan. Ina sakon da na maka kusan awa 5 na ake da taso maganin da shi nan da kasuwa. Tun ka zuba ka dawo. Ba za ka gani ga san me ke faruwa? Me? Ai babba ka ce kai ma ka ma alƙawari ya kamun aure. Ka samu sirika. Wanda ka samu sirika ba daɗe da waɗa mata da dukiya. Dan ubanka. Kai saboda ba ka da hankali. Amma baba ai in je ci bahin 2000. Abin da tsora girki a gidan Abuja TV gidan nan kana kallo. ai ba wai haka bane mun yi ta mutum mai kai na suma. Mure? Wallahi baba Allah zan kama sace a garin nan. Wallahi da abin da zaka shi ne kai. Wannan da ce zan ma na fasa. 2000 ara dan mutum. Yeah!